wacil mina babban saji mai mina ina da mina wara albarka ya akubun mina Allah ne yayi ma dafi kai ma sai kai dafi hakimin mina amma wacil mina yakub abubakar wacil mina babban saji mai mina ina da mina wara albarka ya akubun mina Allah ne yayi ma dafi kai ma sai kai dafi hakimin mina amma wacil mina yakub abubakar wacil mina babban saji dan abubakar farnera wacil mina babban saji mai mina ina da mina wara albarka ya hukum mina Allah ne yayi ma dafi kai ma sai kai dafi hakimin mina amma wacil mina yakub abubakar ilahi Allah komai mai ce farko mun saka mun daukaka da ikon Allah mun shahara da ke rasa'a mun tafiya da kamun kafa mun addu'a muna ta addu'a mun yi shiri muna godiya Allahumma salli ala rasulillahi wajil mina babban saji mai mina ina da mina wara albarka ya hukum mina Allah ne yayi ma dafi kai ma sai kai dafi hakimin mina amma wacil mina yakub abubakar wacil mina yakub abubakar mina babban saji mai harka tilmi ka shanye daka zaki ka sa ai daka mun dan bazo yabe ka ga tambura mun doka manya suna zancan ka haske cikin allanka amma dai alhaji amma dai alhaji sauki cikin aikanka gunyafiya an sanka tausayi da sa albarka hakimin mu ya dauka ka abinda kai yi na jirki alhaji ya bi ka har karshen ka ina ma a ce mun san ka me ta zazzago zancan ka amma a sannu mun zo mu ganka mu san ka mun ganka ga hakimai amma a danka da ba ne ramun kura sai danta wajil ka cancanta ado an yi shahado cikin ka sai ta ga malaman ga sarakuna da hakiman duka na yau an dau ado wala an dau ado amma adan wajil da banne shunko kun gano dawe su ya bace taran nan an gama har rufe zancan nan duk mai ado ta shafe shi yayi mai wuri ya dauke shi mu hace mun mu dan wanka ne nan da ka takaji alkyabasa dole ta sai gida da motar ka imma da dan wuri ta kalman sa sai masu sai horan sana'ar ka cinan saka idan ya fito waje sai ka ji al'umma suna dawe su na walle walle mali ya kafe su an tara al'umma ka danne su ka zama da muna mai inganci mu shanki zaka ba ya lalaci ka bai wai dan gida ka bai daji alhaji al'umma duk sun gode sun ce idan da wannan tai nama sai su samu fili sun huta kai ka ce musu har ya dan su wane rago da rigar saki wacil mina bangwacin yana sai ya dada da tsoron Allah wane rago da rigar saki ko wata baka sai mun tafashi dan bashi ba mu tsoro wala wacil dai masu mai sallah da ikon Allah wacil ba dai mutum ba wacil ba dai mutum ba mutum ba sai wa mutum ba dan da misa ta fido ki karbe yawa ya ce da ki wacil ba dai mutum ba sai dai Allah idan hakimai suna yawo in sun taho cikin iko in ka gano wacil mina da ban zaka ganshi dan ya fi su ado kare kamar da wisu gafar jinin sa din ya fi su taro ana ta taro ana nadi na wakil mina yakubu taro ana ta taro ana nadi na wakil mina yakubu zance ina ta zance ina ta
ta zancan cikin kida dan baba taro ana ta taro ana ta taro ina gano su na baba taro ana ta taro ana ni na wakilin mina yakubu na hange sarakuna sannan manya na al'umma nan nan na hanjo maluma sannan manyan cikin kasa sun zo domin ana na din yakubu taro ana ta taro ana na wakilin mina yakubu da ne ga general abdulsalam abubakar yakubu taro ana ta taro ana na wakilin mina yakubu adam margaye ne abubakar wakilin mina nan yayi gado taro ana ta taro ana na wakilin mina yakubu adan arsu dittabik taro ana ta taro ana ni na wakilin mina yakubu dan justice party la mi abubakar muna gaishe ku taro ana ta taro ana ni na wakilin mina yakubu dan wan alhaji aminu abubakar tafiya malajan aiki taro ana ta taro ana ni na wakilin mina yakubu dan uwan general jabar Abubakar jeti tafiya san aiki taro ana ta taro ana ni na wakilin mina yakubu dan uwan alhaji umaru a gaida shi kun ga garkuwan mina namu taro ana ta taro ana ni na wakilin mina yakubu dan uwan alhaji ado abubakar lafiyar ka dalle mami taro ana ta taro ana ni na wakilin mina yakubu dan uwan Jibran Sulaiman ajiyar mutanen kirki taro ana ta taro ana ni na wakilin mina yakubu dan uwan ajiya asabe ana ta taro muna ta sannu da aiki taro ana ta taro ana ni na wakilin mina yakubu dan uwan ajiya hawa radio mu dai muna yaba maka zaki taro ana ta taro ana ni na wakilin mina yakubu Abubakar muna ta sannu da yaki taro ana ta taro ana ni na wakilin mina yakubu dan uwan haji alade da amada mina masoyin Allah taro ana ta taro ana ni na wakilin mina yakubu taro ana ta taro ga sara kai suna ta kaiwa da kawo taro ana ta taro ana ni na wakilin mina yakubu taro ana ta taro naga abokai suna ta sannu da taro ana ta taro ana ni na wakilin mina yakubu Allah ya samu dace amin